Ni dai ba zan zo jihar Zamfara in yi zuru ba. Sai dai ku al'ummar jihar Zamfara ku yi zuru. Tabbas ba abin da ya fi rayuwar yarinta daɗi. Sabida sai ka ji fitsari kai abinka a tsaye kuma dole sai an wanke ma. Na ce jama'a yarintai yaron nan ta motsu ya dage cewa sai an sauke babanmu daga matsayin ministan tsaro. Kumin shirin hasidin iza hasada. Shi yanzu abin da abburinsa mutumin da Allah ya kai gaba to so ya kai ya dawo da shi baya. Na ce to a zuba magani. In ana mazuru ana shahu wannan kujera mutu raba tarkamin kaza. Ubangiji ne yake da hurumin sauke shi ba wani ƙato ba. Jama'a kuma mun ji an dage cewa cikin jihar nan dai ba a ban mai komai ba. In yace an ban mai yau gobe ya ce ba a ban komai ba. Haka yake ta tsillan nan. Jama'a mutumin nan ya ce zama ba zai taɓa yi ne ba a cikin jihar Zamfara ya zuru. Sai dai al'ummar jihar Zamfara su yi zuru shi kan billahi allazi tun da ya rika makamin nan ba zai taɓa yin zuru ba. Sai dai ican da ƙasa ku al'ummar jihar Zamfara kuna wuki da ido in wani ya aje abin ya baka shawa in baka dangana ba sai kai wuf kai zai ka dauki abin mutum kai cikin kuyye. Dama na ce maku billahi allazi a ci gaba da hankuri wa'yansu suna ganin cewa idan na rika mukamin nan zai yi musu adalci ba su san ta kaina nake ba yanzu duniyar nan kowa ya rika bakinsa. Dan haka kuma farka ni tsohon ma'aikacin banki ne shi yasa kullum kake gani na da likita ta kaina nake duk abin da na samu a jihu na zansa wallahi ba zai yi kwaikwayon wancan gwamnan ba yadda yake jin kanku haka ya kwashi matasa ya ba su mukamai tun daga SA da SSA duk wani abu da ya kamata irin dan talaka ya dariya haka to ni haka kuke so in maku ni American zan je in fasa kuka su taimako mu idan aka bani abu wallahi in kasa shi 70 in kwashe kashi 62 in kawo muku biya hauka ake yi ai ni ba ku ne gabana ba sai an shekara 4 sannan in zo irin za a yi kamfe sai su ganni in tara kokon bara ina cewa ku saki zabe na sani cewa mutanen nan mantuwa gare su al'ummar jihar Zamfara wo ba za su zo su zabe ne idan na ba su wani abu to jama'a kun ji tunanin bawan Allah shin kun manta cewa wurin da yace ya je American ya dan roko mana su yayi masa bara ya nuna masa mana cikin yanayi a taimake mu nace mutumin nan shin wai ko an karanta alifin zuwa ƙarshe shin kun manta cewa ubangiji ya ce kafiran nan ba masoyan mu bane ku guje su to mutumin nan bai san wannan ba haka ya wanke kafa ya je America ya ce masa wai muna cikin yanayi a taimaka mana nace kuma gashi yanzu lamarin nan babu wanda zai taimakon ka dan Allah mafi yawan duk wanda zai taimake ka wallahi sai in ya da wani kaso a ciki sannan abin da nake so ku sani mutumin nan yana magana wallahi yana ba kansa amsa ba tare da ya lura ba to mutumin da yace an kwashe kuɗi me yasa ya faɗi wannan magana to ku kalle ta kyau ku yi lissafi ya ce an kwashe dukiyoyi irin ko ta ina an rasa ina aka yi da su to ga amsar nan ya fita saboda ka ce gwamnatin nan ta dauki ma'aikata har waɗanda ba su da tsari ana biyan su kaga kenan kuɗaɗen da aka cewa an sata to shi ya nuna cewa ma'aikatan nan dai su suka ci duba da yanzu ga nan kai ka faɗa da bakinka kuma gashi nan kana ta rage ma'aikata kaga shi ya nuna cewa lalle mai girma mutawalli yayi duk abin da aka yi al'ummar jihar Zamfara su suka ci ba wasu ba kai kuma asali ma dauko wa'ansu kai daga wani gari wa'anda ba 'yan jihar mu ba wa'ansu ma ba 'yan Najeriya ba ka kawo su cikin wannan ƙasa ta mu ta jihar Zamfara amma ya zo ya kama surutu yana cewa irin an kwashe komai ba a ba ko gaskuka ba kuma shi ya bakin cikin yin wa'annan gidaje da aka yi a cikin government house wai ba su da amfani ta kowane bangare nace to me yasa ba zai tsaya bakin gidansa ba ya bude office can ya ci gaba da zama sai ya shigo cikin government house haka yake ta yanka selfie ta ko ina mai kyamara na biyar sa ana daukar sa hoto saboda mai girma mutawalli ya gyara wuri ya fes nace jama'a wallahi allazi mutumin nan a dinga mai nasiha lalle bai kamata ba zo ya dinga sa hassada ga bawan Allah da Allah shi ya tsaya masa tun yaushe yake biyar bawan Allah nan da bakayyariya Allah da kare shi yake to tare da ubangiji yake iya askar kuma ga salloli kwara da ga yawan na filfili mai girma mutawalli maradun mu kai maka ya Allah ya saka maka da alheri Allah ka tsaya ma jama'a kuma na gode muku ni ne dai na kurabsan comedian tsohon dan shirye kenan sai a buga mu a rediyo kuma ni na yana